Ƙungiyar Ƙauren Gwandu Student Association ta tantance malamai waɗanda za ta ɗauka 'yan sa-kai a waɗanda za a tura makarantun ne daban-daban wato domin gudanar da karantarwa zuwa ga ɗalibai 'yan primary school kamar yadda ta riga ya ta tsara. Taron wanda ya samu halartar malamai daban-daban waɗanda suka zo domin a tantance su don ganin cewar su ma sun samu shiga cikin wannan shirin. Honorable Abubakar Shamaki yana ɗaya daga cikin wato ɗalibai na farko a wannan makarantar wanda yake kusan su ne da wannan ƙungiyar ta Ƙauren Gwandu Student Association. Shi ma ya samu halartar wannan wajen ga abin da yake cewa. Wannan taron kamar da ka gani ga jama'a nan sun halara, mun zo ne a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Old Boys ta wannan makaranta mai albarka Ƙauren Gwandu Model Primary School. Muka ga ya dace a la'akari da shi karan kai ne mai girma gwamna wanda ke tsohon ɗalibin wannan makarantar, shi ma a matsayin shi na malami muka ga ya dace mu ba da gudunmuwa ta gehen harkar ilimi. Shi ne muka zauna muka yi mobilizing matasa masu karatu waɗanda ba su da aikin yi, maza da mata, domin su zo su shiga fannin ba da karatu, kuma za a yi shi ne kyauta. Mun ɗauke su ne a matsayin volunteers, za su yi shi ne kyauta fi sabilillahi. So shi ne muka zo ana screening, ana tantancewa yau. Bayan an ƙara tantancewa zuwa jibi muna so mu gabatar da su, mu hannunta su ga kwamishina ilimi insha Allah. To na farko dai su waɗanda suka yi tsaye shugabanni na wannan Old Boys na wannan makarantar mai albarka sun taka rawar gani ba ai kaɗan ba. Abinda muke musu wata Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Da kuma chairman na Subeb ko su ma muna fatar haɗin gwiwar da aka samu tsakaninsu da ma'aikatar ilimi, dama suna ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Allah ya ƙara ƙarfafa wannan fahimta kuma domin wannan program ɗin ya samu nasara cikakka insha Allah. Sannan shi Ƙauren Gwandu His Excellency Executive Governor na Kebbi State mune mai fatan alkhairi, kuma irin ƙudure-ƙuduren da aka gare shi zuwa ga wannan jiha gaba ɗaya muna fatan Allah shi kama min shige mishi gaban shi mishi jagora. Mun samu tattaunawa da malamai daban-daban waɗanda suka samu shiga cikin wannan ainihin tantancewar da aka yi, inda muka je ta bakin waɗansu daga cikinsu ɓangaren matan da kuma mazan kamar haka. Gaskiya na ji daɗi sosai, muna ɗaya daga cikin waɗanda an ka kira domin waɗanda za a wa screening, kuma alhamdulillahi an yi muna screening, an bi abu akan tsari da yadda ya kamata, kuma insha Allah muna fatan nasara in Allah yadda. Gaskiya muna wa wannan kungiya fatan alkhairi, kuma muna murna da wannan kungiya domin yadda za a yi mu samu aiki da zaman da muke yi, mun gama karatu babu aikin, muna zaune gida mu taimaka ma kannan mu ɗalibai, kuma muna godiya Allah ubangiji ya ƙara taimaka ma wannan kungiya. Na taho wurin screening na ɗaukan malaman volunteer da za a yi a nan cikin makarantar Ƙauren Gwandu. An yi min screening. To alhamdulillah ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara ina cikin waɗanda aka yi screening ɗinsu, kuma muna fatar abinda aka ɗauke mu akai in mun je za mu yi shi tsakani da Allah, kuma muna fatar an tashi ɗaukar malamai Allah ya ƙaddara a ɗauka tare da mu. An makasudin wanga taro dama tantance malamai na. Kuma abin da ya kawo mu nan dama cikin malamai akwai na kware akwai bare gurbi, to abin da ya kawo mu nan gaskiya mu ɗebe bare gurbin nan mu ba na kware ta hanyar takardunsu ga suna nan muna bincika mu tabbatar da kana takardun kware mu tantance ka, ba ka da takardun kware ma mu kore. To abin da a fatan mu dai dama duk abin da an makasudi taimako na waga kungiyar ta zo ta taimaka mu na mu ma'aikatar ilimi, saboda malamai sa kai ne ba kuɗi za mu ba su ba. So abinda a sa kai su kashin kansu sun yadda ba da kuɗi ba da kuma su zo su yi mana koyarwa. So muna fata ya zan duk lokacin da za a ɗaukar ma'aikata mu koyan Allah so za mu kyautata musu
in mun ga waɗanda sun kai abin kwarai cikin su insha Allah za mu yi kokari sun shiga cikin wanda za a ɗauka waɗanda gwamnati za ta ɗauka. Shugaban wannan kungiyar Abubakar Muhammad ABK shi ma ya samu tofa albarkacin bakinsa inda ya karin bayani game da manufa da kuma dalilai na ainihin wannan ɗaukan malaman. A makasudin wannan gudanar da wannan tantancewa domin ita wannan kungiya ta Kauran Gwandu All Student Association ta ga babu abin da ya kamata ta yi a yanzu irin ta ba da ta gudunmuwa wurin ganin ta tantance volunteers kamar guda 250 ko sama ga haka nan domin ta hannanta su ga ma'aikatar ilimi a matsayin gudunmuwa ta ita kungiya. Saboda mai girma gwamna babu abin da yake alfahari da shi irin shi malamin makaranta ne, sannan duk duniya babu abin da ya ka koyar ko a karantar da kai, domin sai ka koyar ko an karantar da kai zaka zamo mai ilimi. Bambancin ilimi jahili da mai ilimi shine wanda aka koyar, wanda ya shiga aji aka karantar da shi. Ko da ka shiga aji an karantar da kai, ko da ba ka gane ba za a kira ka jahili ba. So kenan koyarwa tana da muhimmanci, kuma a bisa haka muka ga ya dace mai girma gwamna mu dan rage wasu ayyuka irin yadda ilimi ake so ya ƙara ci gaba, kuma babu abin da ya kaso irin ya ga cewa harkar ilimi ta ci gaba. Sai mun ka tantance kimanin mutum 250 domin mu mika su je su koyar kyauta, da fatar cewa idan lokacin da mai girma gwamna ya kimtsa ya shirya za a ɗauki ma'aikata, insha Allah mun san waɗannan da aka tantance za su shiga cikin waɗanda za su nema, kuma da yadda Allah za su dace, saboda dama sun fara suna bisa hanya kuma an rage aiki. Babu abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi kullun yake yawan tuna mana, shi malamin makaranta ne, ya san wahalar da a ciki, ya san abin da ke ciki. Sannan shi bayan zaman shi malamin makaranta ya kasance kamar bawa. Abin da nika nuni da kamar bawa, shi gwamna ne amma kuma in ka kula babu abin da shi so yau irin yawa al'umma ta hidima. Akwai gwamnoni da aka yi da dama jihar Kebbi, kowa ya yi kokari, tun daga gwamnonin sojoji har zuwa gwamnonin siyasa babu wanda bai taka rawar gani ba, amma shi salonsa wala ya bambanta da salon sauran gwamnoni. Don shi ina ka hito aiki ina za ka aiki, ba ma aiki ba hidima, shi kawai yawa mutane hidima, ya zama kamar bawa. Da an zo mai girma gwamna akwai bukatar kaza wuri kaza a je ayi, akwai bukatar kaza wuri kaza a je ayi. So kaga ba mutum na mai son kai ne ba, mutum na wanda kullun yana duba ya ga mi jama'a kaso. Demokradiyya kenan, abinda jama'a kaso shi zai musu. Wallahi in kaga an je ma mai girma gwamna da abu bai yi ba, to abin nan ya gano akwai magudi ko kissa a ciki ne. Abdurrahman Umar AB Shuta, Kauran Gwandu TV.